In the stock lead shine yanar gizo na farko wanda zai baka dama ka samu kuɗi a yanar gizo a kullum. Sannan Investor Click tana ba da damar samun kuɗi ta hanyar ziyartar wasu shafukan yanar gizo da suke tallatawa a cikin shafinsu na yanar gizo. Sannan Investor Click kina samar da mutum da damar samun kuɗi a kowane rana daga kamfanonuka da dama wanda suke ba su talla don ziyartar tallansu. Sannan kuma suna ba da damar mutum ya saka hannun jari a wannan yanar gizo din domin samun riba a kowane wata. Sannan bugu da kari, Investor Click yana ba da damar ka gayyaci abokinka ko wani wanda ke da sha'awar yin kuɗi a yanar gizo, yakan iya shiga wannan domin gudanar da ayyukan da zai samu kuɗi a yanar gizo a mafi sauƙin hanya. Sannan Investor Click yana ba da kashi 5/20 cikin dukkanin wani aikin da za ka yi a wannan rana na buɗe shafukan yanar gizo. Sannan kuma akwai damammaki da dama, sannan kuma suna biya a cikin kowanne da awa 24 na kowanne rana. Me kake jira? Ziyarci shafin Investor Click ka yi rijista da su domin samun ka zama memba daga cikinsu. Investor Click yana ba da dama sosai ga wadda suke amfani da su, don haka ina baka shawari ga wadda suke da sha'awar samun kuɗi a yanar gizo. Wannan shine dama na farko wadda mutum zai fara ziyarta domin ya samu kuɗi a lokaci guda. Investor Click shine yanar gizo na farko wanda zai baka dama ka samu kuɗi a yanar gizo a kullum. Sannan Investor Click tana ba da damar samun kuɗi ta hanyar ziyartar wasu shafukan yanar gizo da suke tallatawa a cikin shafinsu na yanar gizo. Sannan Investor Click kina samar da mutum da damar samun kuɗi a kowane rana daga kamfanonuka da dama wanda suke ba su talla don ziyartar tallansu. Sannan kuma suna ba da damar mutum ya saka hannun jari a wannan yanar gizo din domin samun riba a kowane wata. Sannan bugu da kari, Investor Click yana ba da